tsakanin alumbata isakan da kuma shagon audin tunga masu kallon ga wannan rago rago na ga wannan rago rago na tsakanin alumbata isakan da kuma shagon audin tunga masu kallon ga dai dare yayi ga dai wannan wasa ga dai wannan wasa to masu kallon ga dai wannan wasa Hey, my name is Jimmy. I'm a
ga masu kallon mu ga wannan kazamun wasa nan an riga an yi shi amma dare yayi wato al'umma to mun sallah an ga kuma da kallon aje ayi sallah masu kallon masha Allah audin tangata soyayyen sa ya kira shi masu kallon mu dare dai ya riga yayi masu kallon mu sakamakon dare ya riga yayi a dai bari sai gobe ga shagon audin tangan nan da halin sun gaisa masu kallon mu tamaje da bayanin mai tafasar in akwai kokon da kada hana su ci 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 tare da gadan da ta to kun gani yanzu ko alwa ba ku zagi da cin zarafi da ku ba kan dayyane na ni mi fara abin da nake ba da yau kun dai na tun tara na biya shi da shi ga mun yi magana da shi za ku tura shi wasu to ajin da yake ga shi an shi an tura shi ba duk kuma da babu da wanda ka kullun nasara ko ka sa da shi kuma shi ne presenting da rubutu amma ku yi kowa didi na ku sake ina shi ina wasu wale ina wadanda na ce sun kaso ne ba ni ba na ya dubu dari ka tsine san ka basu kuma in ka ci a baka dubu dari biyar a baka ofa ta aiki mun zauna da commissioner mun zauna da passport duk dan ka tsinin da ci gol za a bashi 500,000 ta ofa ta aiki level 06 amma waɗannan da kuka so ne kuna nuna mai ban so ne to gashi daga ajiyar gida saboda 40,000 We still talk.